kai daya ne ke ta bani dukan baraka. Su tarko ka dada bani da shairawa dukan halitta su yi tunani su gane lallai mu ji mun da girma yake haina illa la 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 su nati ka dada da jinin galibi ka sanya da walidai mabudin gaibi ka sanya sahaba sirrauta so dai sirrike haya inna la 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 rasul da gaurar kaza adaci asan waraka da ambarka sai abaci asan hallaka ka kai dai ake rabauta da sauki duka wani mai girma na gane kai dai sashe cikin sarka ka baiwa dukan ruwa da duk wulaya annan kawo ka karauci da karnawa ishara ta ka da an so ka sai anashe cikin ka afake sayyidina rasulallah sai mu koma farko mu duba Adam kakam da yayi kaitare da wayai kamun afarab yayi masa unzire anan za mu fahimci sayyidin awalin shi yake sayyidina rasulullah sai mu komo annabi isa sabon maryama yace kwamfota yana nan merabari Isharar sa kawai a kai ne tintin an gama nan na gane dukan aikin su kai dai ne kake haina illa Allah Allahu ne rasulullah Muhammadur rasulullah ah shugabana da kai dai komai ya bude aka san hamdala da kai ne Allah ya kore dukan mas'ala himma karfi juriyar su su suna cikin ka kai dai ne kake haina ina ko sai manzan Allah Allah sahabai duba ka gansu suna yi kuwa duk sun yi katari da zabi cikin rayuwa sun kyale ƴaƴa da mata da kuɗi mai yawa sun bar kowa har da komai bayani nake ba sarki sai Allah Muhammadur rasulullah an kuwa na tino jaru kar sahabu nake so min suna da buwaya da karfi kamar wahayi mutum ɗaya ke ja da karfi cikin yanayi mai fahimta za ya gane da aikin yake bari wa Allah shirka suke wadawa su gama sai da kai juriyar ka kake ta basu gaci sai su kai da sun saba fadar ka da kare za su kai da kai ɗaya kowa ya gane ya Allah yake sai manzan Allah Muhammadur rasulullah sai da soyayya za a dace aikatari da kai an dage sai anausa anashe a kai sai aikin bawa ya sauya da koyi da kai kana amsa kira mujabu karamci take haina illa la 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 Muhammadur rasulullah la
su da ban su sike kai sai ka gwada kuma ka kasa iyawa sike a sararin bari da an ka ba su da ban ma take cikin annabin sun ka dosa duk koyi sike su ta annabci maruma aman ahaba tunawa nake karamcin karimal na kurrama idaban shi yake komai kankantar ka in ka so shi ta kai shi yake dukan girma a gabansa kasakanci yake sawa kake sai anan na shi cikin ka fakewa ake aikin ba sai ya sauya duk kai ne kake ina wani mai motsa kauno bayan mursali kamilin kuma ikililun cikar adali da ka koyar sai a gane sannan mu babbali himmar mahadi kai ka san mai jinin ka yake su'ali nake Allah sa kowa ya gane du'a'i nake amma ƙarfi juriyar su fana'i suke asani cikin ahababu barare da nake